yadda abin ya taho haka zai tafi. Yau abin da muke magana kenan. Duk lokacin da wata masifa ta samu cikin al'umma a gari ko a ƙasa, to al'ummar wannan garin ko wannan ƙasar ko wannan yankin ta tsaya ta yi wa kanta hisabi ta gano meye suka yi ma Allah. Allah yana da siffofi guda biyu, Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Bai halicci abin halitta da ake ce ma alam gaba ɗaya ba, sai dan rainanta da jin kanta da tausaya mata. Haka ya halicci alam, balle ɗan adam. Allah ana ta husata shi da laifuka daban-daban na son zuciya, na rashin imani, na shirka, na kafirci, ga isgiloli da ake hitowa ane manzan Allah da sunan wai tallata wata aƙida ko musulunci. Iskanci iri daban-daban. Dan me Allah ba zai fusata ba, kuma ya gaya mana wannan. To waɗanne hanyoyi za mu bi? Mu bi hanyoyi na tuba zuwa ga Allah. Mu koma ma ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam, mu koma ma ainihin karantawa alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata lalata da lalatu a basu. Mu duba mu ga ana ta addu'a, kana jin tsit, masifa na ta ƙaruwa, zunubai na ta ƙaruwa, kafirci da shirka suna ta ƙaruwa, har yanzu ba a bi hanyoyin da za a samu kuɓuta daga wajen Ubangiji ba. Har yanzu ba a sha maganin hanyar da za a kuɓuta ba, babu soyayya a juna, babu amana. To ya za a yi a tsira? Babu.